jaldatan ku bulale su bulala 80 wala taqbalu lahum shahadatan abadan kuma daga nan kar ku ƙara ansashe da su ulaikumul fasiquna domin su waɗannan fasikai ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah ƴan uwa musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya. Dan darajar Allah da Annabi ka tsaya ka saurari abin da za mu faɗi a cikin wannan bidiyo. Wato Allah ya kawo mu wani zamani ne wanda mutane da yawa sun ɗauki zina ado, wanda hakan bala'i ne ba ƙarami ba. Daga bakin malam ya shek za ku ji hukuncin yi ma mutum ƙazafi a kan zina, balle ma a ce mutum ya yi ta. Kafin mu sa maka cikakken bidiyon, da Allah muna roƙo da ka danna subscribe, ka danna alamar ƙarora domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wato wallazina yarmunal muhsanati, waɗanda suke jifan muminai mata na ƙwarai da alfasha haka kawai, wadda bata san hawa ba bata san sauka ba, kawai shikenan sai kai mata zargi kace kana zargin tana yin aikin fasikanci. Kawai kila ko kaga wata shubha ko kaga wata alama wanda kuma baka da wani tabbaci, kawai sai ka yanke wannan hukunci bayan zargin da kai a zuci kuma ka ci gaba da bayyanawa. Ina fata an gane. Sun malam ya atubi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu guda 4 ba, sai Allah ce fajliduhum 80 jaldatan ku bulale su bulala 80 wala taqbalu lahum shahadatan abadan kuma daga nan kar ku ƙara ansashe da su ulaikumul fasiquna domin su waɗannan fasikai ne. Kaji sun malam ya atubi arba'ati shuhada, sai in ba su zo da wannan shaidu guda 4 ba, kenan kaji shi shaida ta kazahi ana magana sai an zo da shaidu 4 ma, ba wai magana ce ta shaida nawa ba. Wallazina yarmunal muhsanati, waɗanda suke jifan muminai mata, wato saboda duk abu ne mai illa. Kaga ai asali arramyu ai a ɗauki dutse ne a jefa, don an cewa mara maita kwarai kuwa isra maita, ba kai ka jefa ba lokacin da ka jefa nan, innaha tarmi bi sharrin kal qasar. arramyu dai ɗauka abu ne a jefa, na fata an gane. to ita jifa me take yi ma mutum? Illa. Matukar aka ɗauki dutse aka jefe ka zai ma jikinka illa. To amma shi jiki zai yi ma illa, ko ya fasa ma fata ko kashi ko rotsi, shi zai ma jikinka illa ne. To shi kuma waccan jifa da ake magana, ita kuma jifa ce ta harshe, harshe yana yin jifa, shi kuma me yake illatawa? Sai ya illata ma mutuncinka. gaskiya ne. Kawai ka jefi mutum da wani abu da bai yi wannan abun ba kwata-kwata. To wannan jifar da kai zaka illata mashi mutunci. Kuma wani lokaci jifa harshe ta fi jifa hannu din illa da kuma tasiri da kuma yiwuwa ko da mutum bai kusa. Mu ɗauka yanzu jifa ta dutse, sai zama na ɗauki jifa dutse zan jefe kama kana Kano. Abu yana yiwa kana Abuja, kana Lagos. To amma yanzu kana waje ma, ƙasa waje ma, daga nan kawai sai mutum ya jefe ka da harshe. Kawai ya faɗi wani abu ya gaya maka, ya yi ma wani mugun ƙazahi, jama'a ta postin ana tsine maka. Ina fata an gane. To duka abubuwa ne masu illa, shi yasa aka kira shi ma da kalmar arrami, jifa ce. Saboda ana jehe mutuncin mutum, mutum sai yayi sama yayi sama yayi sama, kawai sai a sa abin jifa a jeho mutuncin shi, kawai warwas da an tada magana shi ta ce da Allah ku bai magana shi, wannan ya zudda mutuncin shi. Subhanallah. Ina fata an gane. Shi yasa Allah yake gaba da wannan abin, yace in kai irin wannan kazahin ka jehe mutum da kazahi, kai din ai maka bulala 80. Ka diba tsakaninka da wanda ya zina bulala 20 ne. Gare ku haka yake. Kuma shi a duniyanci ba ya san akwai wata bukata da ya biya. Kai kuma wata bukata da ka biya, amma gashi bulala 80 a kanka. Kuma har aka zo aka ce to na farko bayan bulala 80 sai aka ce ba a ƙara an sashe da ka daga ran nan. Ka ji bi ko? Na uku kuma aka ce an sa layin fasikai, in ana lissafa fasikai da an ganka a ce shiga layi. Subhanallah. Abubuwa guda uku kawai saboda ka bata wani suna. Mallam mutunci ba abu wasa bane. Abu wasa bane. To yanzu inda zaka gane laifi, yanzu wannan mutunci ne an hana a gaya maka bakan magana, amma sai ya zama akwai laifin da in kai shi kuma Allah ya ce tun da yayi laifi kuma bulala 100. Na fata an gane. Kenan ashe mutum shi ke mutunta kanshi kuma shi ke zudda mutuncin kanshi. Idan kai mutunci kai kima, to al'umma sai su mutunta ka, sai su kimanta ka. Idan kai abu na zudda mutunci, Allah da ya halice ka ma sai ya ce to hukuncin ka kaza. Yanzu ana zaman lafiya sai ka je ka kashe wani, Allah sai ya ce to kai ma a hukunta ka a kashe ka saboda kai kisa. Ina fata an gane. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kakku an shashe da su har abada, wa ulaika humul fasiqun, wadannan suna cikin fasikai yace.